yawa a wannan rabin yanzu za ka iya ja game da wannan abu da ake ciki abu da ake ciki alhamdulillah gaskiya wannan abu bai mamu dadi ba amma dai wani abu guda daya wani zai yi gudu domin mun gode inda ne an ce ko a kadarar ta zo ka gode ma ubangiji akan abin da ya umarce ka saboda haka wannan lokaci ne wanda ya yi mamu wani rudakan lokaci wanda za a ga da talakawa da masu dan halahali da wanda ke da mutum kowane an tura shi cikin gida to saboda haka wannan lokaci da muka tsinci kanmu kawai sai godiya kuma sai addu'a shine kawai abin da za mu ta yi Allah ya hidda mu daga cikin shi to yanzu kai ba abin da za ka iya wani sako da za ka bada zuwa ga gwamnatin jihar Katsina yauwa abin sakon da zan bada ko kuma maganin da zan yi ga gwamnatinmu shine muna godiya ga Allah kuma muna ƙara gode masu dan su ma kansu sun yi wannan abu ne saboda su taimaka mana amma kuma sai dai wani hankali ba gumi ba har iyau again a wannan lokacin gaskiya muna dan cikin wani hali ko kuma wani lokaci da muke buƙatar taimako saboda haka gaskiya muna buƙatar taimako sosai gaskiya muna buƙatar taimako a taimaka mana to wannan kabul mun gode da wannan tattaunawa da muka yi da kai a huta lafiya amma